Nura Inuwa, dalilin da ya sa wakar sarki goma zamani goma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na dandalin Nura Inuwa da yake zuwa muku a cikin tashar mai albarka ta tashar masoyan Nura Inuwa. Kafin mu shiga cikin bidiyon nan ina roƙon ku da ku dakata ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan har labarin ya burge ku, ku danna masa like da comment. Muna godiya. Dalilin da ya sa Nura Inuwa ya wakar sarki goma zamani goma. Akwai wata rana Nura Inuwa yana zaune a gida suna shira da matarsa haka. Kawai sai aka turo masa text. Kawai sai matarsa, kun san irin yadda tsakanin mata da miji, balantana na Nura Inuwa da yadda da matarsa. Kawai sai ta ɗauka chatin nasa, sai ta ɗauka tana dudduba, tana ɗan duba chatin na shaka. Kawai sai ta ga wani ya rubuta masa sarki goma zamani goma. Kawai shi kenan sai ta fara dariya. Ta ce, baban fara, na ga wani text ba wanda ya birge ni, wallahi wani ne turo. Sai ce, me ya rubuta? Sai ta ce, ya rubuta sarki goma zamani goma ne. Kawai Nura Inuwa sai ce, magana ta 'yan Hausa. Kawai sai ta fara dariya. Sai ya ce, kin ga kuma fa amshi ya haɗu fa anan fa. Sai ta ce, Allah ko abban fara? Sai ce, wallahi. Shikenan kawai sai ta ce, to gwada mu ji. Ko sai ce, sarki goma zamani goma, magana ta 'yan Hausa. Kawai shikenan sai ta fara jin daɗi, take mamaki. Kawai sai ce, to barki gani, waƙan nan a yanzu zan yi ta insha Allah. Nura Inuwa a take ya zauna ya rubuta wannan waƙar tsaf daga farko har ƙarshe. Ya kamo hanyarsa ta zuwa studio. Kawai sai takardan da ya rubuta waƙan, dama a cikin waya ke rubuta, to a ranar sai ya rubuta a jikin takarda. Yana tafiya kawai sai takardan sai ta faɗi. Bayan ya je studio ya zauna, ko sai ke tuna waƙar a ransa, sannan kuma in ya kuma gida me zai ce wa matarsa. Gashi kuma ya yi waƙoƙi na sarauta da dama, kuma masoyansa sun dame sa akan cewa ya kamata ya fiddo wasu waƙoƙi saboda sun damu akan su ɗan nishaɗantu da jin kyakkyawan muryar nan nasa. Shikenan yana zaune kawai sai ɗauko aka tada janareto, lokacin ba wuta. Kawai ya sa a kunnansa, ya sa shafin a kunnansa, ya ɗauko mic ya aje, ya ce a kira masa Mubarak Dutse. Aka je aka kira masa Mubarak Dutse, yana can ma wani waje aka je aka nemo shi. Ya ce ga wani waka fa da za mu yi kiɗan ta yanzu, ina so kuma na yi recording ɗin yanzu in tafi. Ya ce a yanzu nan? Sai ce yanzu nan. Kawai shi kenan sai Mubarak Dutse ya ce, to ban amshin. Sai Nura Inuwa fara masa amshin. Sai ce, sarki goma zamani goma, magana ta 'yan Hausa, zuciya ke gane labarin fuska, ku gane zance na. Shi kenan Mubarak Dutse busan farko ya riga busa. Nura Inuwa jijjiga kai. Aka yi kiɗa, ana cikin kiɗa sai kawai Mubarak Dutse ya tashi ya fita waje ya nemo ruwa ya dawo ya sha. To a wannan tafiyan da ya bar kiɗa yana tafiya, ya tsuran kiɗa. Ko sai Nura Inuwa ji wani idea ya ƙara fito masa a cikin wannan waƙar. Shikenan kawai sai da Mubarak Dutse ya zauna. Ko sai Nura Inuwa ce, gaskiya kiɗan na ya ƙara bani wani idea na wani waƙa daban fa, bari in gwada ɗaura ka ji ko zai hau. Sai Mubarak Dutse ya ce, ba matsala, gwada ɗaura mu ji. Ko sai Nura Inuwa ce, salon yadda zan sarrafa kaina, ba na so na manta da ke, a daɗi ko wuya rike gauna. Kun dai gano a ƙarde, dan ni ban iya amshin ta mai kyau ba, saboda Nura Inuwa mutum ne na daban wanda idan ya yi amshi gaskiya zai wahala kai tsaye a ce ka rike wannan amshi a gaskiya. Shikenan aka ɗaura wannan waƙa sai ta hau daidai kamar dama an jima da rubuta ta. Kawai a lokacin a take yanke aka samu a kammala wannan waƙar mai suna sarki goma zamani goma. Aka fidda ta, aka haɗa ta da sauran waƙoƙi, aka fidda ta kamar matsayin album, amma ba album bace. Laifin daɗi karewa. Ku kasance da tashar mu ta masoyan Nura Inuwa tare da ni Muhammad Msta mai kawo muku labarai a cikin shirinmu na dandalin Nura Inuwa. Mun gode.